Allah subhanahu ta'ala ya kawo shi inda ta shigowar ta kai wuce ta kwana ɗaya, to za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun gayyato shi ya shigo cikin zauren, domin dai akwai abubuwa da dama wanda za mu iya cewa in za mu shafa kimanin awa 10 kusan watanni shekara guda ba za mu iya ƙididdige ayyukan da Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ikon gudanarwa a wannan ma'aikata ta sadarwa ba. Wanda duk wanda ya san wannan ma'aikatar a baya ya san yadda take, kuma in ka kalli ta a yanzu ka san cewa tabbas wannan ma'aikata ta yi dace, kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zurfin tunani da ya kawo shi Sheikh Dr. Isa Alifantami a matsayin minista na ita wannan ma'aikata. Akamakallahu, barka da shigowa cikin wannan zauren. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da saduwa da kai da kuma sauran yan uwa ma'aikatan gidajen rediyo da kuma al'ummar da ke sauraron mu na kusa da nesa insha Allah. To wannan shiri kai tsaye na zuwa muku bayan ga nan inda muke watsa shirin kai tsaye, wato gidan rediyo na Progress Radio. Za kuma a saurari wannan shirin ta gidan rediyo na Vision FM, Jewel FM, Amana FM da kuma gidan rediyo na gwamnati wato GMC. Wato gidajen rediyo guda 5 kenan wanda a halin yanzu kai tsaye dukkanin al'umma suna sauraron mu, ba wai a faɗin jihar Gombe, kusan a duniya gabaki ɗaya, tunda duk gaba ɗaya ana sauraron mu a kafafe na sada zumunta. Sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. To dakta, da farko mu fara kallon babban makasudin zuwanka, wanda musamman ma dai abin da ka kaddamar a yau din nan a cikin jami'a ta mallakar gwamnatin jihar Gombe, wanda aka horar da mutane fannin aikin gona irin na zamani. Wani ƙarin haske za ka yi wa masu sauraro kan wannan shirin da kuma hikimar ƙirƙiro shi kansu wannan shirin? To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina aiki da wannan dama na farko na gaida 'yan uwa 'yan jihar Gombe da mazauna jihar Gombe da kuma makwabtan jihohi da ke sauraron ɗaya daga cikin waɗannan kafofi guda 5 da ake watsa wannan shiri kai tsaye, da kuma fatan alkhairi zuwa gare su. Na biyu, ina wannan aiki da dama ga 'yan uwa da suke ban samu gamuwa da su a ɗaiɗaiku ba, waɗanda suke ko aminai ko 'yan uwa ko kuma abokanan zama ko iyaye ko yayu ko ƙanne ko 'ya'ya da ba mu sadu ba, ne fatan alkhairi gare su. Na uku, akwai rashe-rashe da aka yi da dama a cikin gari, wanda mafiya yawansu na samu dama na je na yi ta'aziyya, kuma wasu an wakilce ne an yi ta'aziyya, kamar rasuwar Alhaji Usman Faruk, wanda na samu zuwa da kaina, kuma rasuwa ta Durbin Gombe, rasuwa ta Sanata Sa'idu Umar, wanda na samu ikon an yi sallah da ni a Abuja, kamar rasuwa na Dr. Sanata Sa'ad da makamantansu, da kuma 'yan uwa da dama da ban ambata ba gabanin nan. Akwai na kamar Alhaji Ahmadu Haruna, wanda duk na je na yi ta'aziyya. Ina aiki da wannan dama ga waɗanda na musu ta'aziyya da wanda ban samu gamuwa da su ba, da fatan alheri ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Waɗanda ma ban samu ikon ambatan waɗanda suka rasu ba saboda ƙarancin lokaci, ga duk wanda ya rasa nasa, ina aiki da wannan dama ina ta'aziyya da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa can ɗin ya fi nan. Gaba na 4 shine tambaya da kai abin da ya kawo ni. So na farko, abin da Bahaushe ke cewa wai aiki da dutse ɗaya, tsuntsu biyu da dutse ɗaya. To tsuntsu guda 2 ko 3 ma da dutse ɗaya, kamar yadda ke faruwa. Zuwa na farko, gaskiya akwai gayyata ta ɗan uwa mai girma gwamna Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya da ya mini don zuwa kaddamar da Gombe Development Plan, wanda yake na shekara 10 da yau aka kaddamar a gidan gwamna, kamar daga karfe 10 na safe har zuwa karfe 1 da 'yan kai, awa 3 da 'yan kai muna wurin. Na biyu kuma akwai gayyata karkashin ma'aikata ta, wadda ni ne mai masaukin baki kuma ni ne bako na musamman, shine karkashin ma'aikatar bunƙasa fasahar zamani ta ƙasa, wanda ake gabatarwa a jami'a. So da sabanin su kwanaki 'yan kaɗan ne, bai wuce 3 ba, to tafiyar ta yi yawa.
a watan nan na san na shigo Gombe ya kai sau 3 ko 4, to zama Abuja ma ya gagara saboda shigowa din yayi yawa, to sai na ga bari na gwama su wuri daya. To sai muka fara da taro na gwamna sanda aka kammala komai, sai kuma muka je muka wance su, haka mun yi aiki ne da dutse ɗaya muka jefi tsuntsaye guda 2. To dole ya zama na da za a yi taron niddadin sati da gawa, sai muka ce to a matso da shi tun daga wannan mu bar gwamna duk yadda ya tara mu sai yadda ya sallame mu an kammala, tun da wancan karkashin kulawar mu ne sai mu je mu yi, kuma wancan din taro ne kawai da ya tara matasan mu waɗanda ake so a karantar da su wannan harka ta noma din. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, iya daga cikin tsare-tsare na gwamnatin tarayya karkashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, GCFR, wajen ganin an bunƙasa tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani. To wannan shi ne sai muka zo da wani tsari karkashin policy da Federal Ministry of Communications and Digital Economy ta yi na gwamnatin tarayya, shine National Digital Economy Policy and Strategy for a Digital Nigeria 2020 to 2030. Wannan kundin da aka shine na ƙoƙarin zamanantar da tattalin arzikin Najeriya a cikin tsawon shekara 10, shine medium term plan kenan, a cikin kamar shekara 10. A cikin tsarin, kamar yadda na sha faɗa, shine shi a yau ICT ko kuma Information and Communications Technology ko na'urar fasahar zamani ba kawai wani bangare ne mai cin gashin kansa shi kadai a gefe ba, ya zama kusan shine mabudin buɗe alheri da arzikin kowane bangaren tattalin arziki. Yau a bangaren education, ilimi, dole sai ka aiki da na'urar fasahar zamani, in ba haka babu zai lalace. Yau gidan rediyon ku don muka cire digital technology, to sai ka ga kun koma kaman irin a kawo ko kuma irin gwano mai sanarwa. A asibiti in ka cire fasahar zamani zai ga abin ya koma kaman wani tsari ne na maganin gargajiya. So wannan sai zama kokarinmu shine mu saka ilimin fasahar zamani a kowane bangare. To daga cikin wanda muke yanzu shine bangaren harkar noma. Harkar noma kusan shine babban arzikin da Allah ta'ala ya bamu, musamman a arewacin Najeriya. To sai muke aiki da al'amarin fasahar zamani, mu shigar da shi a cikin harkar noma don mu zamanantar da noman. Yanzu matasanmu da suke ga kamar ma suna kyaman noman cewa ba wani abu ne na ci gaba ba, su gane shi ma noman ya zama abu na fasahar zamani. Mun yi wannan shiri din kamar a jihar Jigawa watanni da suka gabata, mun ƙara yin wani misali a jihar Ekiti. Na farko da aka yi mun yi a jihar Gombe, amma mun yi abin da ake cewa pilot, dan gwaji ne. Wancan karan mutum 15 aka yi, to wannan kuma mutum 140. Kuɗi da muka ware don a yi wannan akalli yanzu wanda za su amfana, waɗanda suke training din mutum 140 ne. Za a ba wa kowa na'urar fasahar zamani, za a ba da wani abu na generator, za a ba su iri na noma da wasu abubuwa duk da suke bukata. Akalla mutum 140 muna da estimate za mu kashe musu miliyan 85. Kowane mutum zai zama akalla an kashe masa naira 600 da yan kai. So wannan shine abin da ya kawo mu ganin an zamanantar da harkar noma, kamar yadda kasashe da yawa suka yi a duniya, kamar the Netherlands yadda na faɗa a wurin taro ɗazu, ƙasar Brazil suna yi, ƙasar China suna yi, ƙasar Italy suna yi, a nan Afirka Ghana sun fara wani bangare. To kokarin mu kenan da albarka da Allah ya bamu, musamman a arewa, shine harkar noma. To burin mu shine a zamanantar da harkar noma din, ya zama nan gaba ba ma sai mutum ya je gona ba, akan rufin din gidansa yanzu ana iya yin noma, akan kwanan gida sai a hau, musamman in dai ba wanda yake mai abin nan bane, to ana yi. Yanzu ka je turai haka ake yi, in kana da dan backyard a gidanka, dan wajen kiwon dabbobi, ana iya yin noma. Noman sai a yi shi hawa sai a yi hawa 5. A kowane hawa ɗaya sai ka ga ba karamin albarka ake samu ba, kuma yakan takaita bukatan aiki da ruwa. A wasu wuraren aka yi aikin kashi 90 cikin 100 ruwa ba a bukata, sannan maganin kwari ba a bukata, taki mafiya yawa ba a bukatar su. So wannan shi ne abin da insha Allah ta'ala. To mu kalli wannan babban abin da yake gaban ita ma'aikatar ka tun lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya haɗe ma'aikatar nan da take samar da katin ɗan ƙasa da kuma ita dawo ƙarƙashin kulawarka. An ga abubuwa da ka fito da su na canje-canje wanda za a iya cewa ba sabon ba a taɓa ganin sa a tarihin Najeriya ba sai a cikin zama. Wace irin hikima da basira ka fito da shi, musamman haɗa wannan lamba da kuma katin lamba waya? Shin kana ganin hakan
zai kawo ƙarshen sayar da layi wanda ba a yi rajista ba? To na farko abin da zan gaya ba shine ba kamar haɗa ministry aka yi da National Identity Management Commission ba. Ministry ba a harasa da parastatal din da sai dai kawai an dawo da parastatal din karkashin kulawanka. Abin da ya faru gaskiya ta Allah, shi shugaban kasa da kansa ya umurce ni da cewa yana so na kula da ma'aikatar National Identity Management Commission. Akwai lokacin da na je in same shi da wasu bayanai na gabatar masa, bayan mun kammala sai ya ɗauko magana sai ya ce ma'aikatar wannan kati na ɗan ƙasa ko kuma nambar ɗan ƙasa, don damuwar mu shine ka mallaki namban ba katin ba. Sai tambayan wasu shawarwari na sai na faɗa, da na kammala ban kira abu da ya shafe ni ba, ban kira kai ba, ina kammala sai ce mun to kai zaka kula da ma'aikatar fasahar zamanin, ba wani zai ba, kai nake so ka yi. Sai na yi shiru, sai ya ce ko kana da ja, na ce ai ban kisa na yi ja ba, tun da umarni aka yi shi kenan. To yadda abin ya faru kenan, sai ya ce to don haka kai nake so ka kula da ita. Wannan ma'aikata tana da matukar muhimmanci, shine National Identity Management Commission. Ma'aikata ce da samar duk wani ɗan ƙasa ya zama iya da wata namba da take unique, wato duk ƙasar ba mutane biyu da ke da namba iri ɗaya, a ce unique, kowane mutum nambarsa daban ce, ya zama duk ɗan ƙasa ya mallake ta, daga yaro da babba, namiji da mace, birni da ƙauye, ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, ɗan siyasa, almajirin ilimi, fasto, liman, profesa, ladan, kowane mutum ya zama ya mallaki wannan. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya sai ta yi wannan. Ba a taɓa yin wata ƙasa a duniya da ta ci gaba ba ta da abin da muke kira foundational ID ba. Wato wannan foundational ID, duk abin da za a gina a ƙasa wannan shine cibiyar, shine foundation ɗin, kamar gini ne. A zo ba a yi foundation ba a gina gida, babu foundation zai yi karko? Ba zai yi ba. Ko ginin ƙasa sai ka ga an yi wani ɗan tsari kamar a matsayin foundation. To yanzu kai ginin block kawai ka share ƙasa ka gina ba kai foundation ba, baya yiwuwa. To wannan shine foundational ID. Duk ƙasar da take so ta bunƙasa tattalin arziki sai ta yi wannan. Duk ƙasar da ke buƙatar idan tana da tsari da planning sai ta yi wannan, saboda da shi zai taimaka a gane daga shekara 1 zuwa 2 how many percentage muke da shi, matasa mutum nawa ne, mata nawa ne, dattawa mutum nawa muke da shi, how many percentage muke da shi. Duk wannan zai taimaka maka a kwamfuta, daga kayi running sai ka gane 'yan ƙasar ka adadi mutum nawa ne, zangon shekara kaza zuwa kaza mutum nawa ne. Kaga anan za ka yi planning wa dattawa ka san su nawa ne, in za ka yi planning wa yaran da aka haife su a shekara 1 don wani tsari nan gaba ka san nawa ne, in kana da tsari wa matasa 'yan shekara 18 zuwa 25 ka san nawa ne. To wannan shine muhimmanci. Ko me za a yi sai an yi aiki da shi, daga ciki ko harkar tsaro a duniya ba a magance ta sai da wannan. So da kaga tattalin arziki sai da wannan, social development sai da wannan, education harkan ilimi sai da wannan, health kiwon lafiya sai da wannan, harka na defense sai da wannan, harka na agriculture sai da wannan. Kana da wannan zaka gane manoma nawa kake da su, kowa iya da number sa, daga an tashi kawai mun san adadi kaza, ko me za a musu kai sai a musu. Amma in babu wannan to sai a yi ta baku wani lissafi, alƙalumma na ƙarya da baku sani ba. Sai a ce a IDPs kaza akwai mutum miliyan 3 an je an kai musu kaza, sai ka je sai ka samu marƙila bai kai mutum 10,000 ba a wurin, kuma sai ga kuɗi na gwamnati ya salwanta. Amma in akwai wannan kawai kowa iya da unique ID, mun san IDP kaza mutum nawa ne. So da haka in za a ba su sako kai tsaye ana iya ba su, kuma da wannan number ana iya buɗe maka account a banki ba sai ka je bankin ba. Kana son a ci a daina amfani da BVN ma a mai da haka ne, duk yana ciki. To wannan shine ka'ida. Yanzu misali in ka je America suna da number sunanta Social Security Number SSN. In ka je Ingila suna da ita NIN, kamar mu sunanta National Insurance Number, maimakon mu identification nasu insurance number. In ka je Saudiya suna da ita ake kiranta ikama number ko abushir da suke aiki da shi, wato ikama number ka na zama auren. In ka je India duk population ɗinsu da yawansu wajen 1.2 billion mutane suna da ita, shine wanda suke kiranta Aadhaar. In ka je Pakistan suna da ita misali Nadira. To akwai kasashe da dama. In ka je nan United Arab Emirates suna da shi. So babu wata ƙasa a duniya da ta yi tsari kuma take tafiyar da tattalin arziki yake ci gaba, kuma take da samun aminci na tsaro, kuma ake ba wa mutane kulawa a asibiti ko ilimi face tana da wannan. Amma mu ba mu da shi har yanzu. Akwai dokar da ta ce a yi, amma before dawo da ma'aikatar wurina, ma'aikatar na akalla shekaranta kafin ta zo jina 13, amma babu wanda suke da shi. Yanzu adadin waɗanda muka samu suka samu wannan namba a cikin wata 4 kacal daga ran da aka gama sallama ma'aikatar zuwa gare ni, ya fi waɗanda suka samu na shekaru da yawa a cikin ɗan takaitaccen lokaci. Saboda me? Saboda muhimmancin ta muka gane.
tambayar da kai na shine gwama namba ɗin ɗan ƙasa da sim. Akwai fa'idodi da yawa. Na farko, ko a digital economy, wato tattalin arzikin fasahar zamani, akwai abubuwan da muke kira su ne prerequisites, wato abubuwan da dole sai an yi su a bunƙasa tattalin arzikin fasahar zamani. Foundation ɗin gaba ɗaya shine digital ID, wannan namba ɗin. Akai ake gina tattalin arzikin fasahar zamani. Bayan nan sai a samu broadband penetration, ya zama internet ya shiga wurare duk da ake bukatansa. Yana daga cikin abin da ake so. Akwai bank account, sai an samar wa 'yan ƙasa mutum ya zama kowa yana da account a banki da yake iya shiga online kawai ya tura kuɗi ko ya karɓi kuɗi ko ya duba balansinsa. To irin waɗannan abubuwan su suke sa a bunƙasa tattalin arzikin fasahar zamani. To a ka'ida idan aka yi hidimar mu na yin sim, muna samun korafe-korafe da dama na waɗanda suke agents, wato suke rijista na sim a kan layuka, ba sa yin abin da ya dace. Lokacin da na zama aka tura ni na kula da ministry na sadarwa ranar 21 ga watan Agusta shekara ta 2019, na samu a lokacin a Najeriya ba a ma san adadin sim da ba a musu rijista ba. Wannan sim da ba rijista da su ake sace mutane, da su ake karɓar kuɗin fansa, da su ake shirya a kai hari, da su ake shirya aje a zagiwa ne, da su ake zuwa a maka ɓatanci ko a yi masa ɓatanci ko a yi wani ɓatanci ko a tura wani sako ba a san waye mai shi ba. Waɗannan abubuwa sun yawa a ƙasa, kuma an bar wurin birjik ba tsari. Abinda na ya farko sai na umarci Nigerian Communications Commission NCC na cewa ina so na gane adadin sim a Najeriya da ba a musu rijista ba, da waɗanda aka yi rijistan amma rijistan ya zama akwai yababu ne ta bangaren da ba ka iya gane hakikanin waye mallaka. Ba a taɓa sanin a lokacin, ba a ma san adadin mutum ne ba su da rijista ba ko sim nawa ba ne. A cikin sati biyu na basu na ce dole sai na sani, sai aka yi abin da ake cewa audit exercise da gagga, sai aka bani adadin sim layi ɗaiɗai miliyan 9,200,000 babu. In ma akwai ba a iya gane waye mallaka. A lokacin na bada umarni duk wanda bai da rijista an bashi sati biyu ya je kammala rijista din, wanda kuma bai ba za a rufe layinsa. Ranar 25 ga Agusta shekara 2019 deadline din ya kare, ranar ta yi. A ranar waɗanda muka rufe layinsu mutum miliyan 2,400,000. A wannan lokaci za ka kula da aka rufe layukan da taimakon Allah, ka je ka kula da muka yi ƙarshen September, October, November, December, January. Tsakani da Allah za ka ga hatta garkuwa da mutane kusan ya kare a ƙasa. Ya ragu da sama da kashi 90 cikin 100. Saboda me? Saboda alherin wannan abin da aka yi. To waɗanda muke da su agents mafiya yawa gaskiya yaranmu ne, ƙannanmu ne, sai suka wato kamar wasu daga cikinsu, don wai ba duka ake lalacewa ba, amma mutum 1, 2, 3 in suka lalace shikenan sai ga duk al'amari ya lalace. To sai suka yi wani kuskure ta inda sai mutum yana yin rijista na sim, ya san doka ta hana a yi rijistan sim da ainihin zanen yatsun wani a sayar wani, sai suna wani tsari don su samu kuɗi, kuma sun san mutane ba su so in za a sai sim a gane su wane ne. Sai mutum yana ejen ya kafa shago, mu mun ce a dauke su ne don su ci abinci, amma duk abincin da za su ci fa kula da tsaron kasar mu shine mafi muhimmanci. Duk gwamnati mai hankali abin da ya muhimmanci a wurinta shine kare rayukan al'ummarta. Duk abin da gwamnati za ta yi a duniya bayan wannan ne, ya zama dai rayukan mutane an kare. Sai muka fara samun korafe-korafe na cewa ejen din nan sukan yi aiki da zanen yatsun mutane, sai a kira yaro daya sai a masa rijista, sai a yi ta daukan biometric, wani sai a yi kaman guda 50 ko 100, sai a shiga online a dauki wasu hotuna da ba a san da su, sai a sassaka, sai a saka sauran bayanai gaba daya, kawai sai a yi rijistar sim, sai a ajiye, sai a ce in ka zo sai a ce kana son ka samu wanda aka yi rijista ne, ba sai ka ba da bayanan ka ba, sai a ce za a kara maka 300 a kai, za ka kara 300, sai ka kara sai a baka. Sai suka fara yi, kaga mun yi gyara a baya, mun kuma bar ejent nan don su ci abinci, to sai zama da su ake aiki, ake cutarwa. Duk sim ɗaya da aka yi garkuwa da wani, in mun bincika sai mu samu ba a kamfanin wayan aka yi rijista ba, a wurin agents ne. Sai ka samu ko bakin kasuwar anguwa kaza, ko a ƙauyen local government kaza a Potoskum, ko gari kaza a cikin Jalingo, ko anguwa kaza a Darazo. Irin waɗannan yaran da muka ɗiba wanda 'ya'yanmu ne, su suke yi, sai su rika yin abin da bai dace ba. Wannan ya sa hukuma ta ce to tun da aikin hukuma na farko a duniya shine kare rayuka, so duk wani abin da za a duniya wannan shine dole zai zama number 1. In ka duba kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 karkashin section 14 subsection 4 under article B, cewa the responsibility of each and every government is the protection or the security and welfare of its citizens.
to da suka yi wannan abubuwan malam ya mai da hannun agogo baya. Da na samu wani rahoto a kai na kuma yi bincike, don ina bincike sanda na sa a zaga wajen agents a nan Gombe na sa an je, a Yobe an je, a Kano an je, a Ibadan an je, a Lagos an je, a Katsina an je, sai a zo a samu agents in turo mutane da fararen kaya, sai su rika shin agent din suna rashin gaskiya ko ba sai muka samu da yawa sukan yi wannan a ɓoye sai su sai da sim. In aka yi wani abu da sim muka binciki mu san waye mai sim din, aka bamu information din da bayanan da hoton, ba ka iya gane wane ne ba, kuma ba a haka. To wannan yasa sai hukuma ta ce to an tseda sai da sabon sim, tunda waɗanda aka ba su amanar registration din ba sa yin abin da ya dace. An tsayar, za a fito da sabon tsari. Sabon tsari din zai zama insha Allah zai magance duk kofofin da ake aiki da su wajen gurɓata wannan yanayin ne. Wannan har yanzu ana aiki a kai, kuma aikin nasa NCC suna yi da duk kamfanonin waya, an yi kwamiti suna aiki na cewa sai mun yi yarjejeniya akan yaya za a buɗe sabon tsarin rijista na sabon sim wanda nan gaba ba za a cutar da ƙasa da shi ba za a yi rashin gaskiya ba. To yanzu kusan an kai mataki kashi 80 cikin 100 kammala tsarin, kuma mun yi contacting stakeholders ta kowane bangare na musu takarda su kawo gudumawa, sai mu fitar da wani template na sabon tsari na sim, tunda waɗanda muka sa da su rika rijistar din wasu daga cikin su ba duka ba, ai wake da yake bata miya, to wasu daga ciki sun bata tsarin kuma sun cutar da ƙasa, wanda ni na sa an yi leƙen asiri akan su, an je an sassiyo sim din kuma an tabbatar da cewa su suke yin abin da yake cutar da ƙasa, kuma kamfanonin wayan da muka zama da su irin MTN, Airtel duk sun amince, sun ce agents din nan da muke ɗauka ba duka suke abin da ya dace ba. So da haka hatta agents din nan gaba dole sai ya zama akwai tsari na tsanani. Ba za mu hana ka kai aikin kamfanin waya ba, amma za a sa sharuɗa mai tsanani. Idan ka yadda ka sai da wani sim da za a je a cutar da ƙasa da shi, ko a cutar da talaka, ko a yi garkuwa da baban wani, a zo a kwace kuɗin su babu gaira babu dalilin ka, to doka ba za ta barka ba. Don wajibi ne kowa ya bada gudunmawa wajen gyara ƙasa. To wannan shine dalilin tsayarwa, kuma aka ce to yanzu dole kowa ya nemi katin ɗan ƙasa a haɗa da sim ɗinsa. Wannan shine babban foundation ɗin yanzu, kuma duk ƙasa a duniya haka ne. Yanzu ba za ka je Saudiya kawai ka sai sim a barka ba. Yau in ka sauka America baka isa ka yi aiki na kwana ɗaya a matsayin ma'aikaci ba, sai ka nemi wannan namba a ƙasar. Ba za ka yi ba. Yanzu na aiki a Saudiya, dole na san da na mallaki wannan namba din. Na zauna a Ingila, ina da national insurance number na Ingila na Turai, Birtaniya. Ba wanda zai bani ne wani abu a ƙasar ban mallaka ba. To me yasa za mu bar ƙasar babu tsari? Kowa sai ya zo abin da yake so ya bari. Gyara yana da wahala. Dole sai mun yi haƙuri, mun yi juriya, mu gyara. So da haka wannan shi ne abin da. To a can baya akan wannan batun kan tsallaka ɗaya gaba, an ɗan samu kurakurai a wasu wuraren, musamman ma lokacin da ake yi wa mutane wannan katin ɗan ƙasa. Kusan an ji sanarwa inda ka fitar da sanar cewa mutum duk wanda yake da wannan korafi ko gyara zai biya naira 15,000 a je a yi masa wannan gyaran. To amma mutane da dama suna ta korafin cewa wasu sun biya amma har yanzu gyaran bai yi ba. To ni ban taɓa magana akan biyan 15,000 ba tun da nake, kuma ban taɓa cire sanarwa ba. Wannan cewa in an yi kuskure za a gyara a biya 15,000 doka ce da bot na National Identity Management Commission suka yi tun shekara ta 2017, shekara 3 gabanin a dawo da ma'aikatar wurina. So da doka ce rubutacciya, kuma na kira NIMS ni a wurina kudin ya ɗanyi yawa, na tambaye su me yasa kudin yayi yawa. Ni abin da ya shafi misali, ai da idan zaka duba NI number kama a cikin waya sai ka biya naira 20, amma wannan ai gwamnati ta tsaye da shi go. To wannan shine abin da zamu ce mun yi a gwamnati. Da idan zaka yi verified number a cikin sai ka biya naira 40, wannan shine within abin da power ta bada dama. Duk waɗannan an tsaye da su, babu yanzu wanda wani yake biya. Amma wannan na 15,000 regulation ne. Regulation na board kuma akwai matakai da ake biya gyara, kuma board din sun yi wannan ne saboda a toshe kofa na kada mutane su rewaita zuwa gyara da babu gaira babu dalili. Sunanka na iya canjawa, in mace ta yi aure sunanta na iya canja a wani lokaci, amma ba yadda za a yi shekaran aihuwanka ya canja. Sai mutum ya zo shi kadai sai ya canja shekaran aihuwansa, duk bayan wata 3 sai ya zo ya canja. Idan hankali zai kama wannan, shin babu ayat tambaya a cikin wannan al'amari? Akwai ayat tambaya. So wannan shine dalilin da yasa su suka dan tsananta dokar. Kuma bot din nan fa na National Identity Management Commission ba wai bot ne kawai da ake dauko kowa a saka ba. Waɗanda suka yi forming bot din, kaga CBN Governor yana cikin board din, ofishin National Security Advisor na cikin board din, DG SSS yana cikin board din, National Population Commission Chairman na cikin board din,
Federal Inland Revenue Service na cikin board din, Nigerian Immigration Service Controller General shi ma member ne a cikin board din. Duk waɗannan misalai na baka, duk waɗannan manyan ma'aikatan waɗannan wuraren gaba ɗaya su kowa board member ne, su suka zauna suka ce yawan canja shekarar aihuwan nan yayi yawa, babu gaira babu dalili. Ko a yanzu idan ka tabbatar da cewa kuskuren nan ba naka bane, na ma'aikatan ne, ba sai ka biya ba. Me yasa ba su hana canjawa ba? Saboda dokar da ta yi National Identity Management Commission ta ce ta ba da daman mutum na iya zuwa ya gyara kuskure. So mutum ya ce ma kuskure ne, ya je court affidavit ya kawo evidence ya yi rantsuwa, ba kai saka ce ba kuskure ba ne. Amma dole ka kawo wani tsarin da zai discouraging, zai daina kwadaitar da mutane. Kudin yayi yawa ba kowa zai daina. Ba kowa zai ba, so wani sai hakura. To wannan kudin da aka saka an sa shi ne a matsayin penalty don a hana mutane yawan canja, tun da dokar da National Assembly ta yi ta ba da ikon a canja, da aka ba mu da ikon da za mu ce ba za a canja ba. So amma bari a zo da wani tsari da zai hana canjawa na zuki ta malle, shi ne a kawo na. Amma yau in ka kawo evidence cewa ma'aikatar ta yi kuskure, ba sai ka biya ta wannan kuɗin ba. Ka kawo hujja ka gani, wannan zan iya overruling na ce ba za ka biya ba. Amma kuskuren daga mutane ne, sai wani ce maka ba daga wurinsu bane, daga ma'aikata ne. A'a, ma'aikatan nan fa je registration a mafiya yawan offices mu, in ana cika maka information akwai screen a gabanka, kana iya kallon me ake rubutawa, har in ka gama sai an ce duba duka yayi. Kaga kuskure kenan na mutum ne ba wai na ko me ofisan namu ne yayi kuskuren, ai kai ka duba a screen, doka ta baka sanda ka duba kace komai yayi, to kana aka yi submitting, aka maka printing, aka baka. To waɗannan abubuwan an dokar sun tsananta ta ne, wanda ba ni ne ba, kuma shekaran ta 3 da yan kai da an yi ne don a hana mutane yawan canjawa, wanda kuma ɗabi'a ce mai sauki na mutane su yi ta canja abu idan kyauta ne. Yanzu misali naira 20 ake biya dan zaka duba NI number a waya. Gwamnati ta tausaya mutane ta ce a tsaye da wannan biyan kuɗin na wannan ɗan zango da ake gyara-gyara. A lokacin kafin a canja, kowace rana da suke ɗan biyan 20 su duba ba a wuce mutum 20,000 30,000. Ran da aka ce kyauta ne a ranar farko, wanda suka yi aiki da sabisin ya fi mutum miliyan 5. Wani ma shi kaɗai a rana ɗaya sai ya sau 5. kawai ta yi. Yayi ta yi. A cikin takaitaccen lokaci za a kalli sun wai mutum miliyan 150 sun yi. Fiye da ya ninka adadin registration din a lokacin kusan sama da sau 3. Su kaga shine matsalar mu. Aka ce abu kuma na kyauta ne, to sai kaga ana yawan yin sa har ya wuce iyaka. Sai kaga kai da kake so ka duba naka na hakika, sai a hana ka, sai kai sai a ce maka servicing is busy, sai kai sai a ce saka sake try. Saboda me? Saboda in yi kawai su yi ta yi, babu gaira babu dalili, su yi yawa. To mu kalli musamman wannan batun da kace ka zo Gombe a kansa, wani gwamna ya gayyace ku a matsayin ka na dan Gombe. Shin kana da harsashe da yaƙi ko da imanin cewa wata rana Gombe a yankin arewa maso gabas za ta zama wata cibiyar kasuwanci musamman abin da shafi fasahar zamani? To ina ga an kama hanya din a bangaren arewa maso gabas, saboda a Gombe muna da abubuwa da dama da sauran ba su da shi. Yanzu manyan ma'aikatu guda 4 na gwamnati waɗanda su ne suke da alhakin fasahar zamani, dukkaninsu ko suna da ofishinsu na North East gaba ɗaya a Gombe, ko kuma suna da wani babban ofis a Gombe. NCC akwai zonal office su za a fara shi kwanan nan insha Allah ta'ala a Gombe, Nigerian Communications Commission. NITDA zonal office su na North East yana cikin garin Gombe. Galaxy Backbone Limited a 2021 din insha Allah ta'ala na umarci su za a zo a bude ofishin su na North East gaba ɗaya a Gombe. Nigerian Communication Satellite sun zo sun bude zonal office na North East gaba ɗaya a Gombe. To waɗannan ai su ne ma'aikatun da ke da alhakin bunƙasa fasahar zamani. To kaga ko anan aka tsaya, duk wanda ke North East inda yana buƙatar waɗannan harkokin, to ofishin sa Gombe ne, kuma in zai zo Gombe zai zo shi. Na North West muna da shi a Kano misali, muna kuma sha'awar buɗe wasu yanzu har a wasu jihohi daga ciki har da Katsina, akwai wanda za mu buɗe a Jigawa. A North South West muna da shi a Lagos misali, akwai wanda muke da shi a Ibadan bayan ko ina da shi. To Gombe da ita ce. Wani zai ce ko dan minista dan Gombe, ni dai ban faɗa ba. Da sani maka kenan. Ni dai ban faɗa ba. Kusan mutane za su ce to gashi kullum komai Gombe. Menene yake sha'awantar da kai ke sake cewa kusan da yawa muna hira a cikin gaba ga ana cewa tunda ake ministoci ba a san lokaci kankane wanda ya wa jihar Gombe hidima, ya yi mata aiki kamar dan wannan ba. Shin menene wace irin hikima, wani irin tunani ne ya saka haka samu wannan nasara haka? To dan uwa, na farko shi shugabanci ba na dauke shi ne wai abu na jin daɗi ba.
abu ne na ka bauta wa Allah ta bangaren yi wa al'umma hidima. Shi yasa tun da na zama minista ban taɓa ɗaukan wai kwana ɗaya har yau da sunan wai ina hutu ba. Ina da hutu na wata ɗaya, amma saboda kada aiki ya tsaya ban taɓa rubuta takarda ga shugaban ƙasa ina neman a bani permission zan huta na awa 24 ba. Kullum aiki nake. Saboda me? Saboda wannan amanar da Allah ya ɗora mun zai tambaye ni gobe kiyama. Na biyu, constitution na Najeriya 1999 as amended, in ka duba section 147, 148 zuwa 149 da kuma relevant sections a cikin, in addition to waɗannan, ya bayyana cewa shi minista wakili ne na jiha. A ka'ida yanzu ni wakili ne na Gombe State Federal Government, ina wakiltan jiha ce. So position ɗina a yanzu yana da alaƙa da jihar. Lokacin da nake DG NIDDA ba wanda yake buƙatar sanin jiha ta, saboda ba provision da ya ce wai sai ina jiha kaza. Har appointment ya fito ba dole ma wanda suka yi process sun san daga ina nake ba. Amma a minista, a kundin tsarin mulki an ce minista wakili ne na jiha. To kaga matakin yanzu ya ƙara nauyi. Da daɗi babu daɗi dole ka wakilci al'ummarka, ka tabbatar kuma ba a zalunce su ba. Saboda wannan wakilci da nauyin su yasa fa nake wannan hira. Ai da ina DG ni daban damu na yi ba. But amma yanzu nakan yi saboda me? Saboda na zauna na yi rantsuwa zan wakilci al'umma. Dole al'ummar da kake wakilta ya zama kuma kana ba su dama ka gaya musu wasu abubuwan da kake musu da ya dace a faɗa. Wanda babu alheri a faɗa an yi ne tsakani da Allah, kamar na sama mutane aiki ko na abu sai ka yi shiru a kai. Wanda aka sama haƙƙinsa ne shi ya je ya gaya jama'a wane ya mun alheri, amma ban cika zuwa na ce wane ya ɗaura mu aiki ba, wane ya samu aiki, ban cika yi ba. Amma akwai abubuwan da sun shafi al'umma duka, shi wannan sai na faɗa. Wanda kuma ne wani alheri daban a aiki ko wani abun da ya kama da wannan, shi kuma yana da ikon ya ce wane fa ya mun alheri kaza. Amma ni a matsayina na almajiri ba a kuma karantar da ni in zo gidan rediyo in ce Ibrahim Muhammad ni na bashi aiki ba, wane ne na yi, almajiri ba aikinsa ba ne. So hidimar da yasa na ɗauke ta da muhimmanci, na farko ba na ɗauke ta wai matsayin minista don in ji daɗi ba ne. Na ɗauka akan dama ce na Allah ya bani na wakilci jihar Gombe. Na biyu, a cikin wakilcin da nake, before ɗan adam ya tambaye ni Allah zai tambaye ni. Shin na riƙe amana, na yi abin da ya dace ko ban dace ba? Wallahi ba ran da zan kwanta ne bacci ban tuna tambayar da Allah zai mun akan wakilcin da ya ce ne wa mutanen Gombe ba. Wannan yasa a cikin wakilcin abin da ma bai shafi haƙƙin ofishi na ba na bari sai na je na yi abubuwa da dama na nemo alheri wa jihar Gombe. Kashi 80 cikin 100 ba su da alaka da wakilcin da doka ta ce na yi, amma in dai naga ina da damar da zan nemo alfarma ko alheri ya zo Gombe zan yi. Na uku, jihar Gombe tana da fa'ida a North East akan wasu jihohi da yawa. Daga cikin fa'idodin jihar Gombe da zan faɗa shine jihar Gombe ita ce a santa na duk jihohi guda 5 na North East, ita ta 6. Muna da boda da Borno, muna da shi da Yobe da Taraba da Adamawa da Bauchi, babu wata jiha da ke da wannan. Ko a Najeriya babu jiha da ke da wannan kai tsaye kamar jihar Gombe, sai wata 'yar karamar jiha a South East, amma ko ita ba ta samu wannan ba. Bayan ta Gombe da ta South East babu wata jiha da take sharing boda da duk jihohin da ke zon din in ba jihar Gombe ba. So kaka in za a yi zonal officer sai duba ina ne tsakiya. Yau idan na kai zonal office misali Adamawa na duka komai, wanda ya tashi daga Bauchi sai ya fito Bauchi Gombe tukunne ya tafi, wanda yake daga Yobe sai ya shigo Gombe ya wuce. Amma a Gombe ne fa na Adamawa shigowa zai, na Taraba zai shigo, na Borno zai shigo, na Yobe zai shigo, na Bauchi zai shigo, saboda nan ne tsakiya. Wannan ita ce hikima. Na daga cikin hikima ɗaya kenan. Na biyu, duk da jarraba da muke ciki jihar Gombe akwai zaman lafiya a duk shekarun nan, akwai karancin jarrabawa na rashin tsaro. Wannan iya daga ciki. Na uku, jihar Gombe in ka duba tsarinta, jihar Gombe jiha ne da ake karban baki, ba wanda zai zo bako a walakanta shi. Kai ka zo a Gombe ka zauna ka zama dan gida, kamar yadda in na je Kano ni ma dan gida ne. To kaga wannan alama ne. Akwai jihohin da idan ka je ba za ka ga an mutunta bako aka ba, ma bako shine fa kirarin da ake cewa Gombe doma lahirar yan bashi. Asali fa lahirar yan bashin shine mutum sai ya ci bashi irin shekara 50 60 70 a garin su, in jari ya karye sai ya gudo Gombe. In ka zo Gombe sai a baka gida, a baka jari, a baka shago, ka yi kasuwa, a baka mace ka aura, har sai ka gyara arzikinka, tattalin arziki ake sai koma garin ku ka biya bashin. Saboda kowa da idan ta sai gudo Gombe bu in bashi kare a garin su. Kaka duk wannan yancin alherin Gombe. To waɗannan al'amura aka duba. Kuma yadda ka fara din ni din ma kuma dan Gombe ne, ko kuma wakilin Gombe ne. To a kusan a cikin wannan batun naka da ka dauko, kai batun cewa akwai abin da ko bai shafi ma'aikatarka ba. A wata hira da muka yi da kai ta ƙarshe kafin wannan, ka ce yana ci abin da ka sa ka zo ne ka kawo asibiti tsakaninka da musamman alaƙarka da shi
gurin manajan darakta na NNPC shi mai kare alaƙar ku ta sa kun ka nemo asibiti kun zo kun samu mai girma gwamna akan a samar da filin da za a gina wannan wurin to zuwa yanzu daga dai lokacin da muka hira zuwa yanzu a wannan matsayi ake a wannan mataki wannan aikin da ka nemo na gina asibiti a nan jihar Gombe. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafiya ta yi tafiya kamar yadda ka faɗa Mele Kyari amini na ne kuma ba wai na shekara 3 ko 4 ko 5 ba amini ne na shekaru da yawa. Alaƙar ta sa lokacin da nake Madina shi ya tashi tun daga Najeriya ya bi ni har Madina ya roƙin alfarman da rika zuwa masallacin An-Nur na Abuja ina tafsiri a watan Ramadana saboda wannan alaƙa. Kuma babu wani abu da zai a rayuwa da bana ciki. Kuma rayuwarsa na ɗauke da kaman tawa ne tawa kaman tasa ne duk abin da ya shafe ni baya iya bacci sai ya ga bayansa ni ma haka ne inda za ka iya tambayarsa ka ce gudumawar da na bayar a rayuwarsa ko ya bayar a rayuwa na bawan da zai tuna wa juna akwai aminci matuƙa da gaske. Kowane mutum Allah yakan ɗaukaka shi amma akwai wanda sukan zama sanadi a rayuwa to akwai abubuwa da dama a rayuwata da zan yi alfahari da shi cewa a matsayinsa na aboki amini ya taimake ni akwai abu da yawa da zai alfahari da na taimake shi to ita ce rayuwa mai amfani. Na tunkare shi tun a 2019 na ce ina so ya ba mu wani major project da za a jihar Gombe shi da kansa ya turo ma'aikatan NNPC shi GMD na NNPC Mele Kyari suka zo har gidana muka zauna awa 2 da su muka tsara me za a yi asibiti da komai na basu ya umarci procurement nasu je su yi tsarin duk abin da ake so suka je suka yi tsarin suka sake dawowa har gidana da suka ce sun kammala tsari to haƙƙi ne ni wakili ne na jiha a jiha kuma ina da shugaba shine gwamna na je na samu gwamna na ce masa ga abin da muna nemo a wurin Mele Kyari a nemi fili ya ce wannan ai mai sauki ne in dai za a kawo mana irin wannan alheri ai fili ba wani abu bane kuma gwamna ya ba da fili ya ce a zo a yi aikin so kula ga wannan na san dai sun kammala dukan procurement process ko sati ɗaya bai kai ba Mele Kyari ya kira ni a waya ya ƙara min bayanin wasu shirye-shirye da ake akwai kuma messages a WhatsApp duka da ya turo min har yace ya sake turo su wakilan ne su kawo min me da me aka yi yanzu nace ba damuwa ya bari sai mun gamu da shi to waɗannan abubuwan da duka alhamdulillah ana yi ne don a wakilci al'umma. Idan muka ɗauki mu koma ma'aikatarka na'am akwai abubuwa da ka ɗauko masu maybe na ba da daɗaya ba insha Allah in akwai bukata na aji alkhairai ko kuma aji daga bakinsa wasu abubuwa da na nema a jihar Gombe da yawa da za su zo nan gaba to insha Allah zan shirya na sa shi ma wata ran ya zo mu hirar da shi tunda amini ne ko sati 3 da ya wuce na je Kano shi ya zo ya raka ni to misali in zan yi tafiya lokaci na kan ce ya zo ya raka ni kuma ya ka raka ni zai yi kyau dai lokacin da aka shigo to ba laifi insha Allah idan muka duba time da zamu zo mu kwano lokaci zan iya gayyatar sa ya zo nan din kai sai ko insha Allah to mu kalli ma'aikatarka zuwanka ka ɗauko su abubuwa abin da ya shafi tattalin arziki na zamani musamman abubuwan da su sani a turanci ake cewa National Digital Economic Policy da kuma Strategy for a Digital Nigeria abubuwa ne masu faɗin gaske kuma kamar da ka faɗa ne wa'adin minista shekara 4 ne shin akwai wani tsari da kai wanda ko da bayan Allah sa an gama lafiya daga wannan ofisin wanda zai gaje ka zai dora daga inda ka tsaya domin dai kada waɗannan tsare-tsare masu muhimmanci wanda za a dora Najeriya a cimma wani matsayi gogayya da takwarorinta na duniya za a iya dorawa a ci gaba? To, na farko abin da nake so a gane shi ne cewa ita gwamnati ba a kan mutum ba ne, tsari ne. Ba na fatan duk abin da na tsara ya zama yana da alaƙa da shekarun da zan yi a ofis. Ba ni maso ya zama yana da alaƙa da rayuwata. Ya dace ko ina raye ko ba na raye, ko ina ofishin ko ba na ofishin, aikin alheri ya ci gaba. So da haka ba abu ne da ke alaƙa da ni ba, ni abin da nake so in assasa alheri idan ba na nan wani ya ɗora. Yanzu ga DG ne da matsayin kani yake gare ni Kashif Abdullahi Inuwa, ni na hore shi a matsayin kani yake almajiri na. In na duba na ga na tafi na banne da cikin taimakon Allah na yi recommended ɗinsa shugaban ƙasa amince ya hau kai. In na duba alkhairin da yake ina farin ciki cewa idan muka bar kannan mu irin su a nan gaba ko da suwa muka yi bayan ba zai lalace ba. To wannan shine amfanin fa. So duk inda muke shine suwa ka horar da in babu kai za su iya yi. Wallahi a cikin sektan a yanzu na duba irinsu da makamantansu waɗanda albarkacinka Allah ta'ala ya sa ko kuka karantar da su ko kuka zama ku ne mentors ɗinsu ko yayinsu ko malamansu suka zama abin da suke sai ka gode Allah saboda ba ka ci gaba sai ka gina wasu. Duk mutumin da ya girme zama bai gina wasu a ƙasa ba to ya lalace. So dole ya zama kana haura kana tarbiyyantar da wasu. Yau a cikin waɗanda suke wurin ko rasuwa na yi
a aikin da nake yi na digital economy babu abin da zai tsaya da taimakon Allah, don ina don da za su dora akan wannan aikin alherin. Yana ɗaya daga cikin su ga Professor Muhammad Bello Abubakar, Managing Director na Galaxy. Waɗanda muna tare da su sama da shekara 20, Kashif shekara 23, Muhammad Bello ya kai shekara 25, ana tare, duka aminai ne, kanne ne, ko wasu yayu ne, duka haka ake tare. Min babil misal. To kaga ba wai abu ne da kai kanka ba ma ofishin ba, a ka tarbiyyantar da wasu wanda ko baka dan ma za su dora aiki, so ba abin da nake fargaba. To kafin mu ji so da haka na ɗaya, na biyu kuma ka duba policing, na ce 2020-2030, kaga it's not about wai ni kaina. Ƙarshen wa'adin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi ya zaɓe ni da kansa ya ɗauki alƙalami ya rubuta suna na a minista. Ƙarshen wa'adinsa shekara ta 2023 insha Allah ta'ala. So kaga amma polisin kuma aka ce zuwa 2030, wato bayan wa'adinsa ma da shekara 7. Kaga kenan tsarin da muke yi ba wai tsari ne na kawai gwamnati mu ba, a tsari ne akan Najeriya. Ko mu ne a gwamnati ko ba mu ba, wallahi babban damuwar Najeriya take ta farko. In Najeriya ta ci gaba insha Allah ta'ala mun yi nasara. Haka duk tsare-tsaren mu ba ma kula da iya kwanakin mu ko watanni ko shekarun mu a ofis. Damuwar mu shine mai zai zama alheri ga kasar, kuma me za mu gina turba na duk wanda ya zo bayan mu da taimakon Allah zai dora alheri ya nasara a kai. To da karshe kafin mu je ga masu sauraron mu, nauye-nauye sun maka yawa. Shin ya kake gwama karantarwa na addini da kuma wannan aikin gwamnati? Saboda sai a ga cewa hanya kwakwalwa ta iya ɗaukar kwaya, taga take iya ɗaukar wannan abubuwa haka. To abin da nake fahimta dai a matsayina na almajiri na addini shine, idan ka tsaya da addu'a kuma ka rabu da iyayenka lafiya kuma suka maka addu'a, Allah yakan baka lokaci ko da takaitacce ne sai ya sanya albarka a cikinsa. Lokacin, saboda ni kabin sai in ce albarka ce ta addu'a ta iyaye akan ta shine tusha. Abubuwa da yawa duk wanda ya zo da ya kaji wannan tambaya, wani ma ya ce wai wannan kan yaushe yake bacci ne, saboda ina aikin lokaci 3 am za ka yi message ba zai wuce minti 1 ko 2 za ka same ni. Yanzu ga shi Professor MB Abubakar a wayar sarar nan da kama sai ga karfe 12 na dare sai na ji alam, sai in ce mai dalili, sai ya ce ai ya san alam ne kullun 12 na dare zai farka idan yana son magana da ni, ya san time da zai iya samu na kenan daga 12 1 2 na dare zan dauki wayarsa. So ya ce kullum sai wannan ya buga, in yana da bukata sai ya tashi ya kira ni, in bai da bukata sai ya kashe alam din ya ci gaba da baccinsa. So kaka duka wanda yake nuna cewa mutum yana juriyar ya kai har dare yana yin aiki. So ala ayyi halin kawai albarka ce ta lokaci, kuma gaskiya in mutum yana so rayuwarsa kuma ta yi nagarta, dole sai ya dan kwatanta bin dokokin Allah. Mu ba ma'asumai bane, muna kuskure, amma mutum yakan yi kokari ya ga me zai yi Allah ya masa albarka. Mutum ya kwatanta yi na ibada ne ko na ayyuka ne ko abin da ya kama da haka. Gaba ta gaba ba na rabuwa da atisaye, motsa jini. Idan yanzu aka ce a motsa jini, to wannan dai ka gani, inda ka gani na atisaye physically, gaskiya ba za ka dauka ni din nake iya yi ba. Nakan iya tafiya da kafa, nakan iya gudu, zan iya tashi yanzu in na je aikin haji daga Makka zan iya zuwa Mina da kafa, daga Mina in kwana in je Arfa da kafa, zan iya Makka, daga Arfa zan iya gangarwa Muzdalifa da kafa, daga Muzdalifa zan shigo Mina da kafa, zan iya zuwa Makka da kafa. Akwai shekarar da nayi wannan da kafa. Akwai jami'an tsaro matasa ne a cikin su, duka babu wanda ya iya bina, saboda me, saboda kowa ya sare a cikin wannan wurin da fara. Wannan the only time da muka shiga mota kawai shine Makka zuwa Mina, sai kuma rabi daga Mina zuwa Arfa, amma duk sauran dawo wannan har ayi dawafi ayi sa'ayi da kafa ne. So ba na rabuwa da motsa jini, kuma gaskiya ina kula da me nake ci na abinci. Ban cika yadda in ci abinci kawai anyhow ba, nakan kula da me ya dace da jikina, kuma ba na cin abinci in cika ciki na kaman wani kwariya ko wani abu da kama da wani. So wannan na da cikin abin da ke taimaka mutum na lafiya ya zama yana iya yin aiki wanda yake mai tsawo, uwa uba, da kuma mutum yana kwatanta yin addu'a Allah ya taimake. Masha Allah, Allah shi cikin lamarin. Masu sauraron mu, ga wanda ya bude akwatin rediyon sa a halin yanzu, kana tare ne da gidan rediyo na Prodo da kuma gidan rediyon Vision FM, Amana FM, Joel FM da kuma gidan rediyon GMC, wanda muke kawo muku hira kai tsaye tare da ministan da ke lura da ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki na zamani, wato Ashad Dr. Isa Ali Fantami. Ida kusan za mu iya cewa mun kusa su kwane lokacin, kuma tambayoyin da na tsara zai wa shi minista gaskiya kusan ko kashi 5 cikin 100 ban ɗauko su ba, da na yi rubutu da dama akan abubuwan da ya kamata neman tambaya to, amma lokacin da sai mu ga ya harare mu.
yanzu a gurguje za mu taho gare ku shigo cikin zauren kuma ku ba da gudunmuwarku akan abin da muke tattaunawa ko gama da mai tambaya ko fata alheri ga shi mai girma minista zai iya samu akan layin da aka saba kiran mu domin a shigo a ba da gudunmuwar da ya kamata kai tsaye ga mai kira na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Ina magana da ayu da wasu da To me tambaya ka ko fata alheri ga shi mai girma minista? ina malam alheri Allah ya tsare shi Allah ya taimaka masa. Amin amin. Insha Allah ya kan. To mun gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? To me tambayar ka ko fata alheri ga minista? Ba a wannan maganar mu kaudar da ita ba ma son mu shiga cikin wannan labarin gabaki ɗaya da Allah kar mu kawo wannan tambayar gabaki ɗaya tunda minista ya riga tun a shafinsa na Facebook ya riga ya musanta wannan batun mu kani na ne kawai ya gaishe ni ka ba shi iko ya gaishe ni da ya sauka ma ya tafi Malam Ibrahim Baba Suleiman na ga na Izala Social Media Director General da Social Media Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Da wa muke magana? Kana magana da Yahaya. To Malam Yahaya me sakonka ga mai girma minista? Daga anguwan Kagarawal. To muna tare da kai. Mu dai gaskiya su dai mu ya minista fatan alkhairi. To masha Allah minista ya gode da wannan fata alheri. Assalamu alaikum. Muna godiya wallahi. to ni ma na gode Allah ya saka da Assalamu alheri. alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Yawa. To Allah ya saka da alkhairi duka ina godiya. Kuna magana da baban gida ne da ke garin Furo. Na yi wa malam fata alheri. To To Malam Allah ya amsa saka da gode alheri kwarai Malam da gaske. Babangida na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina magana da malam Sani daga Borno State Bayo Local Government. To daga Bayo Local Government me tambayar ko fata alheri ga minista? A fatan alkhairi ga minista. Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Allah ya saka da alheri na gode sosai ba. Minista ya gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To me da wa muke magana? Sarkin bai barka da aiki sunana. To muna tare da kai. Sunana baban gidan zuwa mai atamfa da malikin Progress. To Ina yi wa minista barka da zuwa wannan gidan rediyo na Progress kuma a ƙarshe ina mika masa godiya akwai ayyukan da ya danyi kwanan na babbar kasuwar Gombe na abin da ya shafi transformer na wutar lantarki muna masa godiya Allah ubangiji ya saka da to mun gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Malam Abdulkadir. Na'am. Sunana Adam Muhammad Albani ke imam na mai Masjid Gombe. To aka maka dan rike wayar kaɗan muna tare kai tsaye tare da Dr. Ibrahim BMD na gidan Radio Progress. To Malam Albani mun gode Ustaz Allah ya saka da alheri ya Imam. Amma alaikum salam. Dr. Ibrahim barka da shigowa. Barka da Abdulkadir. Ina wata duniya can da nesa ina sauraron wannan minista bayanan da yake ma'aikatarsa. Kuma wakilci da ke wa jihar. Babu shakka wannan minista ya taka muhimmiyar rawa a harkokin raya harkokin sadarwa a tarayyar Najeriya. To amma tambayar da nake so da yau minista shi ne minista ya ɗan haskaka mana yunkurin da
ta fuskar addini da kuma ta fuskar tafiyar da al'amura na mulki gargashin shugabancin shugaban Muhammadu Buhari. To mun gode kwarai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wala Abdulkadir Sarkin Bai, ina mai muku godiya kuma ina gaishe da malam muna kuma yi masa addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi kuma Allah ya ji iyaye. Wannan addu'a ta iyaye da ya samu muna fata duk ministocin mu su samu wannan addu'a. Sunana Dr. Ibrahim Adamu Usman. Ina so in sake wa malam tuni ne akan haɓasawa da kuma kokari da yake yi wajen cewa ya inganta wannan ministry, kowa ya san amfaninta. Wancan karon da ya yi hira da al'umma na ba shi shawari akan ya tuntuɓi mai girma shugaban kasa domin sauran ministocin mu a samu a dinga ba su workshop ta yadda za su dinga bunƙasa ayyukansu ta yadda al'umma za su dinga amfana gaba daya. Yana da dama da yake iya samu ya yi magana da shugaban kasa kai da kai kamar yadda ya ba da shawara akan wannan harkar NIM din. Shugaban kasa ya ce masa gashi ayi kaza. Akwai tunarunnuka da yawa akan su wanda ya kamata ya sake ba wa shugaban kasa Hello, to layin Ibrahim ya yanke. Salamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam, da muke magana. To malama Aisha, mene tambaye ki ko fata alheri ga minista? Ina fatan alheri ga minista, ina masa kyakkyawan fatan alheri, ubangijin Allah ya sa ya gama lafiya. Amin ya rabu. Masha Allah, na kuma tambaya na a gaishe ne. Kamar yadda Alhaji Ibrahim Aisha. ya faɗa. Lalle wani irin shiri ake yi wa matasa. Saboda matasan nan sun yi yawa, babu aikin yi a ƙasa mu ta Najeriya. Matasan nan akwai da yawa wadda ba su yi makaranta ba. Wani irin shiri gwamnati take yi wa matasan nan? Ko da a ce wadda ba su yi makaranta ba, irin wadda suke karkara, wani irin shiri ake musu? Wanda ya primary school ba da kuɗin, iyayensa ba su da kuɗin da za su ci gaba, wani irin shiri ake musu? Wanda ya gama secondary school, iyayensa ba su da kuɗin da za su ci gaba, wani irin shiri ake musu? A samu abubuwan da su ya kamata a shimfiɗa a ƙasa wa matasa, wanda idan ka fito da safe kana da inda za ka je kai gudanar da wani abin da zai sa ba za ka. To Aisha, dole za mu ja miki ragama shirin duba ga lokacin namu ya riga yanki dan ba minista dama ya amsa wannan tambayoyin a gurguje dan ba mu lokacin namu ya tafi. Minista. Da farko yan uwa da yawa da suka kira suka yi fatan alkhairi da addu'a na alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ina godiya sosai. Na biyu Imam Albani da ya kira shi ma da addu'a ta alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na uku Dr. Ibrahim Biyu da shi ma ya kira ya ba da shawari kuma dai mun fatan alkhairi kuma ya jinjina akan abubuwa da ake yi, ya kuma faɗaitar akan matasa. Shi ne amfanin hira irin wannan, za mu samu abubuwan da za mu gaya mutane mai gwamnati take yi, sannan akwai abin da ya dace gwamnati ta yi gyara, za mu ɗauka mu koma Abuja da shi. Idan ana Federal Executive Council muna tebulin dukkan wani koke-koke da muka ga hukuma talakawa sun yi wanda ya dace shiga kunnen shugaban ƙasa, a cikin taimakon Allah muna yi. Wani lokaci ma zan rubuta in kai masa in ce ga koke-koken da ake yi. So ala ayi halin ba dai tarbiyyar da aka mana ba ka yi wa shugaba nasiha ko shawari ka zo gidan rediyo kana faɗa, in ba haka ba sai na babu rashin aminci tsakani. Amma duk abin da muka ji ko a rediyo muka ji ko a rubuce ko wani ya koke, wani lokaci text message wani zai mun, amma sai na rubuta na kai wa president ga abin da mutane suke faɗa, suna cikin damuwa. A lokacin da ce okay ka samu minista wane ko ka samu wane ka ce na ce ayi kaza. Wannan misali mai sauki zan bayar. And so baya ga wannan misali, shugaban kasa iya da sauraro. Yanzu a cikin watan Disamba din nan akwai da koke-koke mutane yayi yawa. Na yi ta isar masa da abubuwa da ya ɗaukar mataki, sai na ce to bari in haɗa malamai na addini, wasu daga cikin su je su gaya wa president damuwar da ake ciki. A cikin Gombe na san akwai kamar mutane biyu da sun yi attending, kamar dan uwa Sheikh Kabiru Muhammad Kabir Haruna ya je, Dr. Tahir Ibrahim misali ya je, wani lokaci kuma akan kira wasu daban, kuma duk ƙasar an tara. So haka mukan yi wani lokaci a kira masu addinai limamai, wani lokaci a kira fastoti a kai, wani lokaci mu shirya da boss Mustapha ya yi coordinating ya ɗauki fastoti ya kai, duk waɗannan muna yi a kai su gaya masa. Taro ne aka yi ba wai a rediyo ba, awa 3.5 suka yi suna zama da shi suna faɗan matsaloli. Da aka kammala zaman nan a cikin ƙasa da sati ɗaya, manyan abubuwan da suka ba shawari duka an zartar da su. Daga
yaran kankaran nan wannan zama cikin taimakon Allah ya haifar da aka yi addu'o'in alkhairi aka tsaya tukuru aka kubuto da su wannan zaman da malaman addini suka yi wanda aka kai misali nake bayarwa. Na biyu suka yi magana akan yajin aiki da malaman makaranta suke yi a wurin shugaban kasa ya damu ya ɗauko waɗanda harkar ilimi ke hannunsu ya ba su iyaka ya ce a je a magance matsalar cikin taimakon Allah aka magance ta. To akwai matsaloli da dama irin waɗannan da za a yi su amma ba komai ne za a fito a faɗa ba ko hoto ba yi ba a zaman da aka yi amma awa 3.5 aka yi da shugaban kasa kuma ba ma wani ba gidansa aka je aka zauna personal gidansa a cikin daura aka je aka same shi. So kaga ya saurara a awa 3.5 nan ba wanda ya ce wa dakata lokaci ya ja ko kar ka tsawaita kowa san da ya magana da ya gama ya rubuta kuma ya ce kaza a je a yi kuma duk da suka je ba wanda ya magana akan damuwar kansa kowa ya magana ne akan menene matsalar kasa ya za a gyara ba wanda ya ce shugaban kasa ina neman a bani kujeran haji ko a saya min mota ko a bani kaza babu wanda ya wannan saboda me saboda matsalar al'umma ne to kaga ba zai yi kuma duk abin da aka yi amma dai an yi zaman kuma Dr. Sani Umar da aka yi ta magance matsalolin da aka bada shawari cikin gaggawa shugaban kasa ya yi ta addressing din su ɗaya bayan ɗaya jiya muna magana Dr. Tahir sun da ya magana ya ce ka duba ikon Allah ko me aka faɗa sai ga take an aiwatar da shi a cikin ƙasa da kwana 15 sai suka ga duk abin da aka bada shawari don ci gaban ƙasa an saurara ana wanzarwa so ala ayi halin duk abin da talaka ke faɗa ana ji ana isarwa sai dai shugaba ba zai iya komai shi kaɗai ba sai an taimaka da addu'a mutum duk iya mulkin mai mulki ba zai nasara ba sai da taimakon Allah kuma addu'a na daga ciki don haka abin da zan ce da aka ce akan matasa akwai abubuwa da yawa da ake yi Najeriya da yawa muna da imanin cewa ƙasa ce mai arziki amma in ka duba population ɗinmu ka kwatanta da duniya za ka ga fa kuɗin ba yadda ake tsammanin ƙasar mu na da shi ba don har yanzu muna cin bashi mu biya albashi yanzu misali ga matasa akwai National Youth Development Fund da Federal Government ta ware biliyan 75 don a ba wa matasa loan gargashin Ministry of Youth and Sport Development. In ka ɗauka yanzu abin da ya kama Gomben nan muka yi a State University ba don samun matasa aiki ba ne? National Adopted Village for Smart Agriculture. Muna bi jiha-jiha muna yi. So mun zo fa don matasan ne kuma don samar da sana'o'i ga matasan muka zo. Kuma na zo Gombe don a yi training na samar wa matasa aiki na zo ya fi sau 30 a rayuwata. Na turo a zo a yi an yi fiye da adadin da ne na zo. In ka shawarci shugabanninmu ai sun san abubuwan da ake yi. Ba yadda za a yi wata guda ba tare da an duba manya an ce ku kawo waɗanda suka cancanta a training ɗinsu ba ko a cikin manyan gari ko a cikin dattawan gari ko iyayen sarakuna ko malaman addini ko jagororin siyasa ko manyan 'yan kasuwa ko 'yan boko ko abin da ya kama da wannan. Akwai CBN loan gwamnati ta fitar da su da dama na matasa sa iya karɓa a yi wasu ma an mun tsayuwar daka an cire kuɗin ruwa a ciki sau biyu ina tunkarar CBN kuma ce in mutane ba son kuɗin ruwa sai an cire ko ana so ko ba a so sai mun yi pushin mun ce a cire saboda me saboda wanda ka taimake shi ba dole sai ka kara wani abu akai bai zama ka taimake shi yanzu gashi daukan mutanen da ake aiki na dan watanni da za a ba su 20,000 wata uku mutum 774 a Najeriya aka dauka karkashin Ministry of Youth and Sport Ministry of Labor and Employment National Director of Employment mutum 774 don a rage musu radadi karkashin Ministry of Humanitarian Affairs da zasa marina Social Development ga yan power ana da shi ga conditional cash transfer ana da shi a wannan karan an ma ƙara kuɗin so in ka duba sai ka ga population muke da shi da yawa ko amma abubuwan da gwamnati take tana yin su gwargwado duk da haka insha Allah ta'ala Bahaushe ya ce wani kana da kyau ka dada da wanka so wannan koke-koken za mu tare isar da su wuraren da ya dace za mu yi ta su dai mana amfani masu kira mu ta waya ba za mu ga Dr. Ibrahim Adamu workshop for ministers to for his information insha Allah ministers muna haduwa da juna muna ƙara wa juna ilimi muna ba wa juna shawarwari so duk inda mutum ya ga zai taimaki dan uwansa muna taimaka wa juna Hajiya Aisha ita ma ta yi magana na irin Dr. Alhaji Ibrahim to a gurgurjin mun sakan 30 yau minista fata alheri kawai sami sallama ne ba mu da lokacin ya wuce
To Mala Anas mun gode, ba mu da lokaci, mun gode kwarai da gaske Mala Anas da wannan gudunmuwa da kai ban dole za mu fatan alheri da akwai masu fatan alheri ga minista irin su Babat Tumaji da kuma Umar Kaltungo da kuma mijin Hajiya Islami Habal ya ce ya ji daɗin bayani kuma ina ɗaukar darasi akan yadda malam yake rayuwarsa. To akwai tambayoyi da dama da aka yi musamman ma sai akwai wanda Kwamar Alhassan ya yake cewa kusan sama da matasa 300,000 sun rasa aikin sakamakon dakatar da yin rijista a nan jihar Gombe. To minista ya bayani. To dole dai ba mu da lokacin na shi kamar yadda na faɗa din ne lokacin ya riga ya mana karanci amma dole za mu jalin zamu wannan shirin. Mai girma minista mun gode kwarai da gaske da ka samu amsa gayyatar mu ka shigo cikin zaure a wannan karan mun gode kwarai da gaske kuma ne maka fata alheri yadda ka zo lafiya Allah mai da kai lafiya. To Allah ya saka da alheri jazakumullahu khairan insha Allah. To minista yana tare da yan rakiya da dama akwai shi DG na NIGDA akwai kuma shi DG na Nakomsat ne ko? na Galaxy. NIGDA na Galaxy da NIGDA da Galaxy da kuma sauran dai yan tawagar minista irin su Afan Buba duk suna tare da minista gabaki daya. To a madadin kafatanin wa'inan gidajen rediyo da suka hada mu musamman ma gidan rediyon Progress, Vision, Amana, Joel, GMC da dukkaninsu muna godiya kwarai da gaske kuma muna fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai duk lokacin da irin wannan bukata ta taso. Ta wannan gidan rediyo na Progress ta bada dama da aka muku wani shirin Aisha Babbayi Muhammad ta hidimar sanar ku suna na Abdulkadir Ali Shehu da na shirya wannan shirin kuma na gata nake cewa mu tara da ku kuma idan Allah ya sake kawo mana minista da lafiya rai da lafiya nan jihar Gombe Allah ya duka min da muke alƙawarin inda ya shigo inda ya wuce kwana ɗaya Allah da za mu gayyato shi cikin zauren nan mu tattauna da shi da haka mu kwana lafiya assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.